Gaskiya ne, addinin 'yan izala daban, addinin sauran musulmi daban. Ku kalli wannan bidiyon ku ji wannan mutumin me yake faɗa dan Allah dan Annabi. Yanzu kai ko kunya ma baka ji ba? Ba inda aka ce a zo a aje gawa duk wanda ya zo gabanta a jawo ta aya a karanta. Babu, ku kawo mana wannan ko a littattafan ku da shi'a. Su kansu da ka suka yi abin su. Ku ka taɓa ganin addini ko da ra'ayi? Ku kawo mana ko nusus naku na shi'a inda shugabannin ku suka ce ayi wannan. Haka tsarin binnewa yake. Kuma babu da ka kuka yi. To bai da za addini ya zama da san zuciya, bai da za addini ya zama da ka. Da haka shugabannin duniya da siyasosin duniya daban da kuma tsarin addini yadda Allah ya ce a yi shi daban. Da haka shi addini yana nan a yadda yake ba sauyawa ba canjawa. Ba sauyawa ba canjawa. Duk mai rai in ya rasu akwai yadda Allah ya ce a binne shi ko babba ko yaro ko shugaba ko wanda ba shugaba ba. Duk lokacin da aka sauka daga wannan ka'idar to an saba wa addini ko shehi ko muridi ko waye. Da haka dan shehu wani ya mutu an kada bajojala shikenan ba yanzu kada bajojala ya zama halal ai shehu akai ba. A'a da shehu da muridi da kiristofa da koma waye in ya mutu aka kada bajojala an saba wa Allah. An sauka daga ka'idar yadda addinin musulunci ya ce ai wajen me binne mamaci. Kuma abin takeici ka ce wai wannan shi zai hada kan musulmi. Qur'ani kenan ya kasa. Mu ba ma raba addini da siyasa. Siyasa amma ta Allah, kun san akwai siyasar Allah akwai siyasar shedan. Mu irin kasashen mu kamar Najeriya mu siyasar shedan muke. Wannan shine maganar gaskiya. Yawwa. Tunda America muke bi da kawayenta. To mu siyasar shedan muke. Amma irin kasa irin ta Iran siyasa ta Allah take. Dan haka siyasar Iran ba a raba ta da addini. Addini na asali kuma wanda Annabi mu ya kawo mana. Kun gane ai. To a cikin wannan binne shi Sayyid Ali Al-Khamenei akwai siyasa da ƙasa ta bi wajen isar da saƙonni musamman ga su ƙawayenta wato ƙasashe maƙotanta. Ita Iran tana ɗaukar kowa a matsayin abokinta da za a zauna lafiya da shi ko da shi bai so haka ba sai dai in shi ya nuna wato cewa baya son ya zauna lafiya wannan kuma wani bahasi ne na daban. Duk da ƙasashen Larabawa na maƙota sun nuna ba sa son zaman lafiya an yi amfani da ƙasarsu da samansu da kuɗinsu da kuma wajen a cutar da ita jamhuriyar musulunci to amma ita kullum tana kokarin ta ga ta janyo waɗannan ƙasashen ta wato tseratar da su daga halaka wajen su zama tsintsiya madaurin ki daya wajen su zama tsintsiya madaurin ki daya su kori makiya Allah daga ƙasashen su. Abin bakin cikin anan shine irin ƙasashen mu maimakon a ci irin wannan yanayin mun dada haɗe kanmu mun dada fuskantar me a gaban mu mun dada kawo kanmu mafita mu tashi ne abin da ya kamata sai dai ku ga irin wasu a gefe kullun suna kokari wajen dada tada fitina da tada zaune tsaye wajen raba kan mutane. Kuma duk wannan yana faruwa ne ni a tunanina ta sama su shugabanni din ai ba sa so talaka ya tashi fahimci abin da yake ciki har ya nemo kansa yanci ba to suna amfani da wasu suna ba su kwangila suna ba su kuɗi da wasu malamai ana amfani da su wajen a rarraba kan al'umma din a wannan ƙarshen musamman a shekara ɗayan ƙarshen nan sun yi iya baki kokarin su wajen su ci gaba da tada wannan tarzomar to amma yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi duk lokacin da suka so su taro wannan fitina sai ku ga nan da nan kawai kwana ɗaya kwana biyu ne sai a manta da bacin sai a kuma koma kan wannan bahasin na asali wato haɗin kan al'umma a wannan ƙarshen ni abin da na fahimta kenan gaskiya to amma ina so in ji ra'ayoyinku kuma dangane da wannan bahasi a comment section